ce yarinya tana da samari uku, ka kaddara in chatin za ta yi da samari uku ko waya za ta yi da samari uku ko hira zance da su zo wajenta su uku, idan suka zo wannan in yayi awa ɗaya da ita suna hira, ka kaddara ko chatin ne ko a waya ne ko ma a zuwa kofar gidansu yayi ko gidansu suka zauna, idan yayi hiran awa ɗaya da ita ya tafi, ɗayan ya zo shi ma suka yi awa ɗaya, na ukun ya zo suka yi awa ɗaya, su fa waɗannan manemantan dukansu awa ɗaya suka ɓata, ita ce kaɗai ta ɓata awa uku. Dukansu haka ne man sagir. Saboda ka in ta yi chatin da wannan, ta yi da wannan, ta yi da wannan, ko ta yi waya da wancan, ta yi da wancan, ta yi da wancan, ko wannan ya zo zance wajenta suka yi minti 30 ko awa ɗaya, wannan ma ya zo suka yi minti 30 ko awa ɗaya, na ukun ma ya zo suka yi minti 30 ko awa ɗaya, dukansu ukun nan awa ɗaɗɗaya suka ɓata, ita kaɗai ce ta ɓata awa uku. To kaddara ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, awa ɗaɗɗayanta da ta yi ta ɓatawa akan waɗannan guda biyun ya tafi a banza a rayuwarta.